الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يأكلونكم من الكفار وجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزل سورة نذر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقولي يا الله ما دوكين سركي da ya nuna mana wannan rana da muka shigo jihar Adamawa kuma jihar shugaban kungiyar jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau kuma a babban masallacin Juma'a na Dubeli masallacin da shugaba yake gabatar da limanci. In ma kaga wani ya haye membari an bashi ne dan dana. Idan shugaba ya zo mai wuri ya zo mai tabarma sai ya nade. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Amin. Ba dogon wa'azi zan yi ba saboda karancin lokaci. Kuma tun shekarun je muke fama da shugaban majalisar malamai yace a jihar Taraba yake saboda haka maluma su yi wa'azi shi yana nan yana addu'a Allah ya ba su muwafaka. To yau mun shigo jihar Adamawa mun so dan baje mana koli hakan nan. Mun san shugaban majalisar malamai tabanika sha hadisi masu rawar kafa da kankamba da gigiwa har sun dawo sunna su. Idan ya baro wani rikicin sai ka dauka Najeriya za ta tashi. Amma kana tinkara shi sai ka kawo hadisi ingantacce baka one blow sabun dai.
sau muna addu'a Allah ya kara wa rayuwa albarka amin yana tafsiri a Gombe ya bada fatawa da daddare dalibai yan karambane da rawar kafa suka dan fara gigiwa haka yace ba matsala Allah ya kai mu Gombe zamu kara bayani kamin gari ya waye Gombe ya zo wajen tafsiri har ya wallafa littafi akan matsalar washe gari sai zo da littafi har an buga abin da ya saura kai shi madaba daba yace to kamin a daba a raba wa dalibai su dan yi nazari jibi sai su dawo ko da dalibi idan ya da duma ya tafi gida in ya dawo in ka leka sai ka nemi shi ka rasa inda yake ya samu riya da su so muna godiya wa Allah madaukin sarki da ya bamu irin wayannan maluma a cikin mu ba aro muke karbowa ba namu ne kayan mu ne masu abu suke ci da rana tsaka wai kura ta ga akuya tana lashe danta da rana ita ta san ba za a bata dama ta lashe dan akuya da rana ba saboda ka tace masu abu suke ci da rana tsaka saboda ka kayan mu ne muna addu'a Allah ya kara albarka kamar yadda kuka sani makasudin shigo mu shine program daga cikin programs da kungiya ta kasa take gabatarwa karkashin jagorancin shugaba shugaba a majalisar kori ta kungiya doka ya saka cewa daga mataki na kasa har mataki na kasa wato nan kana hukumomi ko ina a dole a kwanci da tallawa marayu shugaba ce ko mun ki ko mun so mu ma ƴaƴan mu marayu za su sama to tunda lamarin haka yake ya kamata mu ga ƴaƴan da suka zama marayu san da muke raye wace gudunmuwa muka bayar domin inganta rayuwar su wannan yasa za ku ga a cikin watan Ramadan duk inda ake tafsiri a kungiya sai an nemi taimako an tallafa wa marayu a nan jihar Adamawa duk inda aka yi tafsiri sai an yi kuma ana da standard committee da yake gudanar da lamarin yadda ku gani a Adamawa haka ne a Taraba haka yake a Gombe haka yake a duk jihohin Najeriya shekara ta ƙarshe da na bar tafsiri a jihar Kaduna shekara da daga ita sai ta ƙarshe mun tallafa wa maraya 50,000 shekara ta ƙarshe mun tallafa wa maraya 70,000 haka da aka wuce birnin tarayya Abuja mun tara kuɗi sama da miliyan 70 a wannan shekara domin aikace-aikacen tallafa wa marayu marayu da aka sa a makaranta ma sun kai marayu guda 100 wannan shugaba duka shi ya jagoranci wannan aiki duk Najeriya ko ina haka ake yi yanzu abin ya fadada ga alaran ma shaida ne shugaban kungiyar kitabu was sunna na jamhuriyar Niger ya turo alaran ma yayi magana da shugaba shugaba ya bada izini da ni da shi alaran ma mu kama hanya mu tafi birnin Yamai za mu program na sati daya amma kashin program bayan program din shine kaddamar da gidauniya ta tallafawa gidan marayu sun gina wani irin katafaren gidan marayu a nan birnin Yamai za ka yi mamaki in ka je da ɗakunan kwana da azuzuwa na karatu da ofisoshi na malamai da gidan dafa abinci da darin inda ɗalibai za su je su ci abinci da wurin wasan yara da inda in yaro bai da lafiya zai je a bashi magani na shaka tafi kamin abin ya tsanani a ce a kai shi asibiti wannan aiki katafaren aiki ne marayu suna nan in aka kawo marayu aka ɗora shi akan mimbari in yana karanta alqur'ani zaka sha mamaki qira'atan mutqaratan mujawwada ne na san wasu daga iyayen yaran da yau Allah zai tado su daga kabari in an ce a baku iyayen ku za su ce da Allah ya ci gaba da yi mana tarbiyyar su saboda yadda za su gamsu da abin da suka gani da idanun su kuma taron da za a yi na kaddamar da gidauniyar uwar gidan shugaban kasar Niger shi shugaba Muhammadu Bazoum to uwar gidansa her excellency ita ce za ta kaddamar da wannan gidauniya ta marayu an yi taron a wani babban ɗakin taro a kwanakin da za a yi taron sai Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa kuma ran da za a yi taron a ranar ne za a kawo gawar a sallace ta aka ba ta shawara a ɗaga taron saboda babban lamari da ya faru ta ce ai ba a ɗaga taron musulunci aikin Allah ba a ɗaga shi saboda mutuwa ai yanzu ne ma ya kamata mu tsaya mu yi aikin mai tawassuli da aikin mu roƙi Allah ya gafarta wa mahaifiyata kuma haka aka yi ba a ɗaga taron ba aka yi wannan taro an kuma tara gudunmuwa
mai yawan gaske domin inganta waɗannan ayyuka na marayu wannan daga abinda ayyukan alkhairi da suka gani daga nan kungiyar jama'a fi zalatul bid'a wa iqamatus sunna can ma aka je ana dabbakawa na ba ku misali ne kawai da jamhuriyar Niger ba ita kadai ce jihar da ta dauki wannan aiki yanzu ake yin shi ba ji ba gani ba kuma kullun ƙara inganta aikin ake yi ko scholarship muka samu na karatu a yanzu shugaba yake ga shugaban majalisar malamai kwanan nan wani bawan Allah daga nan jihar ya ba mu scholarship shugaba yara guda biyu nan ɗaya namiji ɗaya mace za a dauki nauyin su za su tafi birnin London a kasar Ingila su je su yi karatu mace za ta karanta midwifery namijin zai karanta nursing a samo yara guda biyu ga scholarship da za a bada wallahi ni ma ina da ƴaƴan da na haifa da sun cika wannan requirement din balantana sauran maluma amma shugaba ya ce ba za a ba kowa wannan damar ba sai malaya duk wanda iyayensa suke da rai Allah ya ba su sa'a amma wannan malaya za a baiwa yace malayan ma sai mun fara lalubawa daga gidajen waɗanda suka yi aiki wa addini suka yi da'awa suka mata hidima a cikin gidajen su zamu bada irin wannan damar wannan na ba ku ne kawai a matsayin misali ban san iya wannan damar da ake amfani da ita ba ɗazun nan muna cin abinci nake gaya wa shugaba ɗaya daga cikin marayunmu da suke karatu a ƙasar Sudan wanda daga nan ofis shugaba ke ɗaukar nauyinsa tun daga fara karatun har sanda aka zo aka gama ya kammala karatun yanzu yana shirye-shiryen dawowa abin da ya saura kuɗaɗen da za a biya masa na buga projects da iqamarsa da ta ƙare da zai biya har da ya tara saboda sakaci iqamarsa ta ƙare nan take shugaba ya ce a lissafin kuɗin da Allah da na shiga Abuja abin da zan fara yi na farko shi ne a tura wa yaron wannan kuɗin irin waɗannan marayu suna nan da dama da suke yin karatu wannan shi Ubangiji yake kare wannan kungiya da shi shi yasa za ku ga duk mutumin da ya tashi ya ce da izala zai yi fada da izala zai yi yaƙi to mun ba mu wahala tsine mashi don mun san mun tsine mashi zai shiga bala'in da kuma sai mun dawo mun ji tausayin shi mun sake komawa mu da lashi Allah ya raga mashi wannan yasa ba mu saurin tsinowa daga lokacin da mutum ya ce da wannan kungiyar zai yi fada karkatanka mashi karkatanka mashi shi da kansa zai taka cuna rigar shi ya fadi wallahi na san mutane ban san iyakarsu ba waɗanda jiji da kai wasu saboda sun samu power a gwamnati sun samu dama sai suke ga cewa tsohuwar gabansu da izala lokaci yayi da za su huce suka takali wannan kungiya wallahi dukkansu babu wanda ya gama lafiya kwara ɗaya ban ga wanda ya gama lafiya ba ba wanda Allah bai kifa masa bala'in da sai da ya dana sanin mai mai so duniya ba wannan da zan kirga sunayensu da suna nan da yawa amma kirga sunayensu kamar tonan asiri ne wa zuri'arsu alhali zuri'a mu bata yi mana laifi ba amma irin waɗannan suna nan wasu ma har yanzu suna gidan kurkuku ba su fito ba kuma wallahi kungiyar nan ne suka taba Allah ya maganin su wasu ma yanzu haka suna kabari kuma an yi mutuwar da ba irin ta ake so a yi ba a sanadiyar takalar wannan kungiyar wasu kuma an kore su daga kan kujerar suna nan sun zama just a zero behind a decimal point ba su da sauran tasiri a cikin ƙasa ba don komai yake kawo wannan ba sai saboda irin aikace-aikacen alkhairin da kungiyar take yi sanda muke tafsiri a nan Adamawa ga shugaban kwamitin marayu yana nan akwai lokacin da shugaba ya baiwa Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo wato assignment na sayo kayan da za a tallafa wa marayu da su daga ƙasar Saudiya ƙasa mai tsarki kaya ne masu tsada designers nace shugaba wannan kamar banna ne yace saboda me nace marayun nan suna da yawa kuɗin da za a kashe a sayo kayan nan idan za mu sayi kayan a nan Najeriya za su zama ninkin ba ninki da kuma idan aka kawo waɗanda za su so adadin su inda a nan shugaba ya ce kuma wannan tayi shi amma dai ba za a fasa ba abin da za a yi kenan nace saboda me yace akwai abin da yake damuna irin wannan kayayyakin masu tsada da yara suke sakawa idan nayi tafiya naje Saudiya ko Dubai ko Turkey ko wata ƙasa
nakan siyo irin waɗannan kayan wa ƴaƴana su saka. Yace to wallahi ina jin kunya in je gaban Allah, Allah ya ga na taba saya wa ƴaƴana irin wannan kayan amma ban taba saya wa maraya ba. Yace dan na fita wannan kunya gaban Ubangiji, shi yasa wannan karan kan ba za a tanye ba sai yayi, kuma sai da aka siyo kayan aka raba wa marayu. A daidai lokacin da ƴan siyasa ba abin da ya dame ku banda iyalanku, ba abin da ya dame ku banda duniyarku, ba abin da ya dame ku, da ku ake hada kai a sace kudin kasa, da ku ake hada kai a kashe al'umma, da ku ake hada kai a murkushe al'umma, ba shegantakar da ba ku yi. Allah kada ya san ta'addanci da kuka kan jama'a bayan kasa. Wai duk sai kun gama wannan sai ko ku dawo kuna kungiyar izala al'umma hado mataki ba, to za ta kawo mana matsala, tana iya hana mutum zabin. Wai sai ka ji wani ruwa yana magana, wai sai ya yi maganin malaman izala. Wani katan banza sakare ba, wanda da bai ma zage ka a matsayinka na malamin sunna ba, da har abada ba za a san shi ba. Amma babu yadda za ka yi ka zagi mutum mai daraja ba san ka ba. Wa ya san Debora a Najeriya kamin ta zagi Annabi? Da ta zagi Annabi an san ta ko ba san ta ba? A Najeriya kawai, har Ingila da Amerika, har Majalisar Ɗinkin Duniya har ta san an yi wata Debora saboda ta taɓo mai daraja. To haka shugabannin izala suke, duk wani ɗan siyasan sun cewa in ya taɓa su ko ya zage su to zai yi suna sai ya fake da wannan. To ina tabbatar maka za ka yi suna, amma irin sunan Malam Abdul Jabbar. Ya yi suna ko bai yi suna ba? To amma da yin sunan sai aka yi kaka, sai aka yi kaka. Duka waɗannan munafikan da ake taro ana kuskus, wallahi mun san su. Kar ku dauka ba mu san su ba, kuma lokaci bai yi ba. Ina jin tsoro, wallahi ina tsorace musu. Kar Allah ya kai lokacin da shugabannin za su gagara haƙuri su ba da umarni su ce duk masallatanmu a kira sunansu a yi alƙanut a kansu, Allah ya wace lamarinsu. Daga ran da aka yi wannan, wallahi wai wani mawaƙi ya ce wai kamar ka zagi jikan ma'aiki. Ya ce to ka san dai dole ka bar duniyar nan, kuma kai za ka fara tunkarar lahira ba. Sai na san za su shiga matsalar da sai su yi nadama, menene dalilin da ya kawo su wannan duniyar da ake ciki? Ba don komai ba, sai saboda ba abin da Allah baya so. Kamar kai kana nan ɗan duniya, har kai kanka kake ta duniya, kuɗi kawai kake nema da harkokinka. Wai sai ka zauna ko ba zuba wanda kake so, kaga bayan shi sai wanda shi kuma rayuwarsa 24 hours ya ba addini. Shi ne ma'anan man adali waliyan faqad azantuhu bil har. Duk wanda ya gaba da masoyina, inji Allah madaukin sarki, to ina faɗa masa ya shirya, ba da masoyin nawa zai yaƙi ba, da ni zai yaƙi, inji Allah. Ku kara da Allah, mu ga in kana da ƙarfin da zaka iya karawa da Allah. Yaushe kamin mu taso mu taho nan, kamin mu taso mu taho nan, na yi lissafin ƙasashen da muka zagaya har muka shigo wa'azin da muka yi da katsina da Alarama. Muna shigowa Abuja, shugaba ya ce maza shirya, za mu kama hanya zuwa ƙasar Ingila. Kusa ina muka je? Cambridge. Kusa abin da ya kai shugaba, muka tafi tare da shi da director project, abubuwa guda biyu. Abu na farko, yaya za a yi a sama wa ɗaliban mu su rika samun gurabun karatu a wannan jami'a mai tarihi a duniya? Ya za a yi a samu wannan? Ba maganar ƴaƴansa yake ba. ƴaƴansa ba inda ba zai kai su duniya su karatu ba, ba inda ba zai kai su ya biya musu ba. Duk su kola shi da muke bai kungiya, wallahi bai taba ba dan shi ba, bai taba ba dan shugaba da zo, sai da yayin mu za su mu dauko ƴaƴan waɗanda ba su da hali. Ya dauke mu mun je Cairo, mun gana da ambasadan Najeriya a Cairo, masu bin social media sun gani makasudin zuwa. Ya za a ɗaliban mu su rika shiga jami'a Azhar suna karatu, kuma wallahi mun samo kofa, kuma har ɗaliban sun fara tafiya. Bisa wannan shugaba ce mu tashi mu tafi, mu ga waɗannan kuma ya zamu mu kutsa mu kai ƴaƴanmu su je su karatu a irin wannan. A ga maraya ɗan talakawa da ba kowa ba,
ya je yawo karatu ya zama kwakwaran likita ga hadda Qur'ani kuma ka duba certificate din sa ga gama a Cambridge University akwai wanda da sai zare masa ido a Najeriya ba wanda sai zare masa ido a Najeriya abu na biyu babban matsalar da ake fama da ita na rugujewar gidajen al'umma saboda ruwan sama ba taba samu irin wannan bala'i kamar wannan shekarar ba Allah kada ya san gidajen da suka ruguje da fadace-fadacen da suka ruguza mana gidaje musamman a North East ka je Abuja ka ga yadda ma'aikata ke wahala dan albashin nasu bai takara ya karya ba kuma nan aka tura shi bayan da iya kuma biyan kudin haya ya gagare shi a nan Cambridge akwai wani katafaren masallaci da aka gina an dauke shi the most sustainable mosque in the whole world a duk duniya ba a gina masallaci da aka yi masa tsari da ya dace da environment kuma za a samu sustainability kamar wannan masallacin ba filin da suka gina masallacin kawai sun saye shi wajen pound miliyan 4 na Ingila ginin masallacin sun kashe wajen pound miliyan 30 aka kashe wani irin tsari aka yi wa masallacin da sai ka zauna a mamalacca ta awa daya yadda ake gudanar da masallaci bayan wannan wata babbar cibiya ce sai suka bullo da wani tsarin da babban abin da yake damun mu a kasashen Afirka gaba daya babu Islamic mortgage ba yadda za a iya baka bashin da babu riba a cikin ka gina gida in dai kana son ka karbi bashin gina gida sai dai ka karbo bashin riba haka dai ko ba haka bane sannan akwai deposit din da sai an ce ka bada ba kowa ke da halin bada deposit din ba sai suka zo da wani tsari da za a baka bashi ka gina gida ba tare da an sa mare ba kuma wannan deposit mai yawa da ake bayarwa ba tare da ka bada shi ba watakila da kudin da za ka rinka biyan gidan haya ne za ka iya biyan gidan naka hankali wannan tsarin sun dauke shi sun kai shi kasar Ghana suna so su kawo tsarin Najeriya suna neman ina za su samu wani amintacce da za su iya hada kai da shi wannan tsarin a kawo shi amfanin al'ummar musulmai a Najeriya bisa nan ake kyankyasa musu sunan shugaba don tattaunawa da su a ga ya za a yi wannan tsarin a kawo shi Najeriya don al'umma su amfana kana jin an kawo wannan tsarin ni za a gina wa gida shugaba za a gina wa gida shugaban malamai za a gina wa gida ba har surutu ake akan mun gina gidaje ba Allah ka karo mana kudi mu kara ginawa fare ya kalla da wannan surutu ya nuna su ba mu da bukata mun gina kenan su ma ake so a jasa su gina ana kawo bayin Allah saboda nan shugaba ya dauke mu muka je muka shiga wannan sanyin kankara da take zuba daga sararin samaniya nawa ne suka taba tahiya kasar Ingila daga nan shugaba dauko mu muka tafi Turkiya muka je Istanbul muka wuce Ankara muka zauna da ambasadan Najeriya da ke can menene ya kawo ka shugaba ya za ka jami'o'in da ke nan kasar Turkiya da suka ci gaba a samu mu rinka kawo yara a ba su scholarship musamman yara marayu kalmar da shugaba ya amfani da ita tunda ambasadan ya zauna kan kujera ba taba samu wani daga Najeriya da ya tinkare shi akan maslahar al'umma ya za a yi ƴaƴan talakawa da marayu su samu shiga su samu ilimi ba sai da Allah ya kai shugaba mun dawo Najeriya ranar Laraba da daddare Alhamis kawai muka huta ran Juma'a shugaba yace mu wuce Dauka muka bi jirgi daga Abuja aka sauka Jalingo muka dau mota daga Jalingo muka buga awa hudu zuwa awa hudu da rabi cikin dare muka shiga Dauka aka yi wa'azi da safe aka yi wa'azin mata muka sake tasowa sai da isha muka shigo garin Jalingo aka yi wa'azi zuwa ke da safe aka tashi ba an gaggana da al'umma an saurari matsalolin addini sannan muka yi karfe da madana an aka ci da wani aikin da tinkara wadanda rayuwarsu dare da rana aikin da suke yi kenan kai kana nan dan siyasa dan duniya damuwar ka akan gwamnati ka samu kwangila kai sata a hada kai da kai a kashe mu raba tunanin ka akan gwamnati ka samu office ai kashe mu raba
wannan can su wahusa mu ma lokacin mu ya kusa da zamu wahusa yanzu haka akwai wadanda har sun fara tumbashi gidaje a Abuja suna cewa in dai bai gidan mu ya ci ran da aka rantsar da shi ranar zamu fara biya duk jam'iyyu na ba wai jam'iyya ɗaya ba har sun fara wai irin wa'annan tika-tikan yan duniya wai su ne ba su da aiki wai banda zagin malamai wai malamai sun lalace sun zama yan duniya kudi suke so suna so su sa riga su ya za kai ka gama lafiya ya za kai ka gama lafiya ka tsaya ka rufa wa kanka asiri duniya nan shekara nawa ake yi abun ba haushi wasu a cikinsu ba sun haura shekara 60 ka tsaya ka rufa wa tsufanka asiri ka mutu a samu masu cewa Allah ya gafarta maka za ka tsokano Allah ya ba tonon asirin da za ka mutu a rasa mai cewa Allah ya jikanka wani irin bala'i ne wannan me ake nema a duniya ya ku bayin Allah wannan ayyuka da ake yi mu rike su mu ta yi mu rike su mu ta yi kar mu yadda wani ya kawo da hankalin mu daga waɗannan ayyuka da muke da alkhairi matukar muna yin su Allah madaukin sarki zai nuna mana yadda zamu yi matukar muna yin su duk yadda aka kulle kofa Allah zai bude mana window da zamu fita القرآن يتي والذين جاهدوا فينا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن شو أنا بدي مجانا تبنتي شو الدكتور تبنتي غوا أشياء a saurara don zan dakata ba zan cinye minti 26 minti goma doctor ba doctor taliki ko rubuti 15 don Allah ya mana kai guje Allahu akbar Allahu akbar in Allah ya yarda Alhamis za mu shiga birnin Kaduna za mu shiga ina Kaduna tunda muka dawo daga tafiyar nan ban je Gombe na ga iyalaina ba rabo na da Gombe wallahi na ma manta ban san sati nawa ko wata nawa ba amma shugaba ya ce kwana biyu rake bani in shiga Gombe in yi kwana biyu in fito in same shi Abuja Alhamis za mu wuce Kaduna akwai taro na Nisa'us Sunna kungiyar Ahlus Sunna mata da za a yi baje wa'azi sannan a yi wa'azi da daddare daga nan mu nausa Zamfara akwai wa'azi da za a je a yi daga nan mu gangaro Kano akwai kamfin na yan agaji da wa'azi daga nan kuma sai abin da bita ta nuna bayanan da nake so ne ban karisa ba ku jira kasir zai zo muku za ku ji sakon da yaddar Allah amma yanzu ma dai na san dai sakon kadan ya dan isa duk wanda kaga yana gigitowa zagin izala da zagin malaman kungiya wasu mahaukata wai har mitin ake yi wai mitin wai ake wanta ruwa na mitin to dole mu dauki mataki akan su to yanzu ya za a yi hanya ta farko mu samu ƙanana mu jawo su mu rinka ba su kuɗi mu sa su yi manyan zanga zanga kaga daga sun yi manyan zanga zanga an samu rikici a cikin su wawa baka san wa ake cewa dan izala ba dan izala ne zaka ja shi yayi wa yayi shugabannin shi zanga zanga yanzu akwai mai iya jan kuku yayi shugabannin ku zanga zanga yadda in sun faɗa ma ba za a ji ba domin wancan kada su yi ɓanna sai aka yi cikin yanzu akwai wanda zai zo idan shugaba ya turo da saƙo ya hana ku aiki da shi ba zaɓe muke tingara na shugaban ƙasa ba in yau shugaba ya gama tattaunawa da majalisar sa ya fito ya kira ya ce duk wani ahlus sunna duk wani ɗan izala ga inda muke so mu jefa ƙuri'ar mu na maslaha addini take za ku ansa ko ba za ku ansa ba jiya ina taraba na yi wannan tambayar yau ba a taraba nake ma ina nake mutanen Adamawa za ku ansa ko ba za ku ansa ba duk wanda tsakanin sa da Allah umurri kai yake jira zai ansa ya daga hannu ya ce Allahu akbar da Allah mai kamera dan haska haka domin wani munafiki da ke nesa
to yayi saka yayi saka yayi saka yayi saka kun san me yasa da yi wannan domin yan munafikan munafikan nan a dan kare musu kura abun da ya ban tausayi wallahi har yanzu ba su iya daukar dan za kai ka san me yake cewa izala yanzu an samu ce to kai ba dan izala ba ka san me yake yi sauna kira mani shashasha ka san me yake cewa izala kiran da muka yi baya a zabe bayan izala muka kira ba to tunda ba kai muka kira ba ina ruwanka da mu ba kai muka kira ba wa muka kira dan izala so an sa ko ba so an sa ba yanzu ba wa za mu kira za ku an sa ko ba za ku an sa ba to kai me yasa ka a ciki wasa bakin ka a ciki wai duk neman shiga ne wai shi ba in an dan samu ya samu ya kujera ko ya samu kwan gida wai shi ba wai abin da yake faruwa kenan wai duk neman shiga ne Allah ka gafarta mana amin dare na gurin zan dakata saboda dukiya dan wallazina jahadu fina والذين جادوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين الله يقول والذين جاهدوا فينا وانا نسكي قوكري أتكين هنيا تا إنجي الله دلو دلانا تنانسو يا هنيا تازاتي نسرا دلو دلانا تنانسو الديني دلو دلانا قوكور ميستو الديني إنا كفتو عايشن الديني ina zaka je aikin addini me kake yi aikin addini me kake jira aikin addini me ka baro aikin addini dai inda kake me ake yi aikin addini Allah ya ce irin waɗannan mutane la nahdiyannahum subulana wallahi sai mun nuna musu hanyoyi mu da za su bi su tsira duniya da lahira inji Allah insha Allah zai mana nan alƙawarin ka dauka Allah zai saba Allah zai saba Allah ba zai saba ba ya Allah wannan zaɓen ma ya Allah ka nuna mana hanyar da zamu bi ya Allah ka nuna mana wanda zaben sa maslaha ne ga musulunci ka nuna mana wanda zaben sa maslaha ne ga addinin musulunci ka nuna mana wanda zaman sa shugaban kasa maslaha ce ga Najeriya ka nuna mana wanda zaman sa shugaban kasa maslaha ce gare mu al'ummar musulmai wanda muke san shi yake san mu muke masa addu'a yake mana addu'a ya Allah irin wanda mutumi ka bashi shugabancin Najeriya ya Allah wanda ka san karɓarsa shugabancin Najeriya zai magance mana matsaloli da damuwoyin da muke da su addini zai yi daraja masu addini za su yi daraja za su yi kima la ilaha illallah za ta ƙara ƙarfi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ƙara ƙarfi masu addini za su ƙara daraja addini ya sama ya sama ya sama Najeriya ta zauna lafiya arziki ya bunƙasa mu bauta wa Allah cikin natsuwa da kwanciyar hankali ya Allah duk wanda ka san zai wannan Allah ka zaba mana Allah kowa ne da cikin takarar ka ka zaba mana tunda kuma ya Allah da ƙuri'a ake cikin zaben Allah ka haska mana mu iya gane shi mu nuna wa al'umma su jefa mashi ƙuri'a mu ma mu subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم سورة يونس عليه السلام مكية وعامرة وتسع آيات بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لسحر مبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه
أفلا يتذكرون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايان هكا أولا ندرينا لتنين إشرين دبيارة وطن جمادة الأولى هجرة دبو دير داري هدو دار باين دا هدو ونديداتي دا درنغو مشاترة وطن ديسمبر كانون نفرقو دو بيد إشرين دبيو. Allah ya madaukakin sarki ya ba mu wannan dama a wannan masallaci namu na Dobeli, masallacin da shugaban mu, shugaban wannan kungiya Sheikh Abdullahi Balalau yake jagoranta, saboda munasabar da bayani ya gabata a kanta na aurar da yan mata marayu har guda 20. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan haduwa ta mu albarkanta ta ƙara bunƙasa, ta ƙara yawaita, ta yadda addini zai ƙara bunƙasa saboda ita. A cikin jan mintoci kaɗan tariki da za mu yi a nan shi ne bayanin da shi babban sakatare ya yi a Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe kan irin aikace-aikace da wannan kungiya take yi, aikace-aikace da shugaban wannan kungiya yake yi, yake jagoranta. Babu shakka wannan ni'ima ce babba. Kafin ya karbi jagorancin wannan kungiya 2011, babu shakka an samu jagorori kafin shi. Babban jagora da ya jagoranci kungiyar nan shekaru 30 da wani abu, Alhaji Musa Muhammad Maigandu, kafin shi akwai wasu kamar mutum biyu, ko da yake zamanin su bai tsawaita sosai ba. Mun samu fa'idoji da dama, kungiyar ta bunƙasa daidai gurgudu. To amma da karɓan wannan sabon jagoranci, ina ga ba sai an gaya wa kowa ba irin yadda wannan kungiya ta bunƙasa sosai. Kuma kamar yadda aka sani, dama gurgudun nagartarka, gurgudun yadda shaitan zai fuskance ka da shi da rundunarsa. Saboda haka irin waɗannan sharrance da ake wa jagorancin wannan kungiya, ko shi shugaba, ko shi sakatare, ko wasu shugabanni, ko dukkan shugabannin, wani abu ne wadda kusan sunnar Allah ta tafi akan wannan. Amma abin da ya kamata masu kishin musulunci, masu kishin ci gaban sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kishin wannan gwagwarmaya ta da'awar sunna da wannan kungiya take yi, abin da ya kamata su yi shine kar su kula da wato waɗannan masharranta, mana kada su saurari hudubobinsu, su gode wa Allah madaukakin sarki. Gode wa Allah madaukakin sarki shine wato yin abinda shari'a ta ce a yi, mu'amalar da shari'a ta ce a mu'amalanci irin wannan jagoranci ko irin waɗannan jagorori. Idan ya zamanto tunda wannan bawan Allah ya karbi wannan kungiya, kungiyar ta ci gaba a bangarori da yawa. Yanzu haka muna gina university, mun dawo fa mu ake koyi da mu,
da ana mana gori a ce ba mu da tsari ana mana gori a ce watakila ma ba mu da website namu ma na kaza babu kaza babu kaza amma yanzu mun dawo mu ake koyi da mu mun bude gidan TV na da'awa da an ce ƙarya ne daga ba aka dawo ana koyi da mu bangarori da yawa sun yi koyi da mu mun bude university mun fara gina university mun ga bangarori da yawa sun fara koyi da mu kaga wannan babban lamari ne kuma ni ma ce babba ga wannan kungiya ga wannan da'awa ta sunna da wannan kungiya take jagoranta saboda haka sai mu gode wa Allah kan wannan mu ƙara kyautata safu da riko da jagorancin mu da yawa wannan jagoranci fatan alheri da yawa wannan kungiya fatan alheri da ƙara riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine godewa wannan ni'ima idan Allah madaukakin sarki ya baka ni'ima dole ne ka gode masa da dukkan bangarorin nan guda uku ka gode masa da harshenka ka gode masa da ayyukan da gabbinka ke yi ka gode masa har da tunaninka domin shedanu kamar yadda muka ce ba ta inda ba za su kullo maka ba suna yi kullo maka ta wurin tarkar tunani su koda tunaninka ka rika cewa to yanzu kai damuwarka ma shine a to me yasa ake haka me yasa ake haka ka rika wa mutane mummunan zato to duk mu yaki wannan ya yan uwa Allah madaukakin sarki idan yawa mutane ni'ima to wajibi ne su gode wa wannan ni'ima idan ba su gode wa wannan ni'ima ba Allah ya kan dauki mataki ku dubi kissar mutanen Saba kabilar Saba mutanen Ma'arib a can Yaman tsohuwar Yaman Allah madaukakin sarki ya ba su baiwa ya ba su wasu gonaki biyu ya ba su fusahar yin dam suna da dam da suke shayar da wa'innan gonaki suna noman dabino suna noman inabi suna noman zaitun suna noman duk kayayyakin da ake nomawa a irin wancan lokacin da kuma irin wancan gurin suna cikin ni'ima suna jin daɗi amma kuma shaidan ya fito musu irin yadda shaidan yake so ko wasu shaidanu suke son wato membobin wannan kungiya su fito wa kungiyar su lalata kungiyar domin wannan shine burinsu ai ba dan izala bane babu ta yadda za a yi member izala da yake kishin gudanar suna ya zamanto shi babu inda yanzu tunanin sa yake kai face sai bata abin da yake kyakkyawa ne a zahiri mutanen Saba kabilar Saba mutanen Ma'arib da suka kasa gode wa Allah me Allah ya musu farsalna alaihim sahlal arim wannan dam din Allah madaukakin sarki ya kawo ta musiba domin Allah yana son wani abu yawanci yakan sanya wani dalili wani sababi dam din ya fashe yazo ya share wa'innan gonaki biyu wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn zawata ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil da gonaki ne suke bada dukkan kayan gona da ake bukata amma yanzu sun zamanto kamar sahara a duk filin sahara za a iya samun itaciyar tsamiya wanda za ta kawo ƴaƴan tsamiya masu tsami ba dole ne su zamanto masu amfani ba baka hada amfanin su da amfanin dabino ko inabi da ake shukawa saboda a rika girba ana samun amfani mai yawa ya zamanto abin nan itatuwan da suke nan itatuwa ne wanda suke abin nan zawatai ukulin khamtin abubuwa ne da ake ci wanda suke masu daci domin ba shuka su ake ba wuri ya zamanto sahara gonaki sun zamanto sahara sannan wa aslin sai kuma tsamiya ɗayan tsamiya ba wani abinci bane shi ma na zo a gani
sannan wa shay'in min sidrin da kuma magariya wani abu na magariya asidru da kuma wani abu na magariya wanda yake shi ma bai ta karya ba almuhim dai waɗannan kalmomi guda uku da suna fassara cewa yanzu maimakon gonaki biyu da suke ciyar da ma'abutan wannan kabila ta saba har ma su sayar su zamanto masu dukiya babu ita yanzu wurin ya zamanto sahara itatuwan da ke wurin itatuwa ne da sahara ke tsirarwa ba sai manoma sun yi noma ba to saboda haka sai a lura mu gode wa Allah kan yadda wannan kungiya ta bunƙasa karkashin jagorancin wannan bawan Allah da muka sani san shi tun yana kai ana tafiya wa'azi sannan mutum ne da aka sani dama dan kasuwa yana harkokin sa ai idan ba a gode masa kan jagorancin izala ba to ba za a zage shi ba domin da baya jagorancin izala da ba mu ma san ba yanzu ina ne ina ma harkar kudin sa ya tsaya watakila sai a ce irin su Aminu Alhaji Aminu dan tata domin dama dan kasuwa ne ai yana harkokin sa saboda haka kar mu butulce wa Allah kan wannan ni'ima da muka samu yanzu ku duba masallatin da aka ambata dazu da muke da su 9000 na juma'a kawai 9000 da wani abu banda kam salawat makarantu ba su da iyaka ga jami'a ana ginawa akwai wasu abubuwan ma yanzu da aka tsara za a siya watakila sai an siya ai mamaki kuma makiya su kasa yin bacci to saboda haka ba za mu tsawaita ba mu zamanto masu gode wa Allah mu bawa dukkan haƙoƙin da za mu iya bayarwa da shari'a ta wajabta mana mu bada su ga shugabanninmu mu gode musu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana alakum ma'rufan fakafi'u fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u la da zuwa maganar marayu ake yi an kashe wajen miliyan 8 kuma kudin nan kusan daga aljihunsa ne taimako ma yanzu da yake zuwa yanzu asusun marayun ne za a sa ba shine shugaban asusun marayun nan ba sakataren kungiya na jiha shugaban kwamitin marayu Alhaji Usman Ibrahim shine shugaba kudin nan duk a hannunsa suke shi da jan kwamitin sa masu irin wannan aiki kuma wannan kadan ne daga cikin manya-manyan ayyukan su sana'u lana ma'rufan aw lam yasna'u lana ma'rufan sana'u lana ma'rufan ai mukafa'ar sa kan mu sai mu yi karo karo ba ai wani tsohon shugaban kasa ba ne a zamanin yayi shugabancin mulkin soja amma saboda mun yadda da irin kirkin sa da kishin sa ga jama'a lokacin da yazo zai shiga siyasa ai kudi muka tara masa miliyoyi ko ni din nan dan bar kan nerori haka to shugaban nan ya kai yanzu da a ce mu ma mu yi wani abu mana mu nemi cewa wace mota ce tafi tsada a Najeriya mu tara eh ko jirgi mu ce mu siya to alal lakalli in ba mu siya ba tayi wata kila shi ba zai so haka ba to fatula mu masa addu'a mu masa fatan alheri ma wayannan jagorori dukan su baiwa ce fa Allah ya ba mu sakataren nan ku duba mutum ne wanda yake kira shi computer ka kira shi menene baiwa ce ko ta ina sai dai mai hasada ya hasada amma duk wanda ya ga wanda ya san sakataren kungiya shi Malam Kabiru gashi dai shekarun sa ba sun takara sun karya bane in ana maganar irin amma yanzu din nan ka ajiye shi ka masa bayanin wata matsala da bai sani ba ka masa bayani na minti 10 to insha Allah shi kuma take zai maka sharhin maganar da ka koya masa yanzu
har kar ma koyi wani abu cikin sharhin sa. Ya kamata mu gode wa Allah dukkan wannan irin wannan wannan haɗi da muka samu. Alhamdulillah muna ƙara godewa Allah madaukakin sarki da waɗannan jawabai da nasihohi da aka yi mana muna addu'a Allah madaukakin sarki ya karba mana amin Allah shi ba mu cikakken zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu wannan kungiya Allah ya ƙara mata albarka amin Allah shi ƙara mata albarka ɗan izala Allah ya muku albarka amin Allah ya muku albarka babu shakka muna samun kwanciyar hankali da nutsuwa da ganin fuskokinku a kowane lokaci saboda haka muna addu'a Allah ya ƙara hada kanmu ya ƙara mana jagora ya ƙara sanya albarka mai yawa yanzu ma cikin ƴaƴan wannan kungiya wanda duk ake inda ake wa'azi ko tarurruka mukamin da yake da shi bai hana shi halartar irin wannan ayyuka ba shine honorable commissioner Yayaji Allah ya saka mishi da alkhairi ya ce ya bada gudunmawa naira miliyan guda a sanya asusun marayu ko tafsiri muke yi za a ganshi can ya zauna a gefe yanzu ma ina tsammani yana wurin saboda haka muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi da sauran ire-iren masu taimakawa wannan kungiya mai albarka da kuma taimako addini da wayannan yan kalmomi muke addu'a wayannan angwaye da amare Allah ya sa musu albarka mai yawa ya ba su zaman lafiya ya ba su zuriya masu albarka sannan kuma duk wanda ya zo ya taimaka da dukkan nau'i na taimako muna fatan Allah ya saka alkhairi dan malikin adamawa gashi nan hakimi ne namu na hon duk inda ake taro irin wannan na ayyuka na kungiya zaka ga fuskar sa a wuri da sauran wanda duk suke zuwa suke bada gudunmawar su ko mukamin da Allah ya ba su kowa da irin matsayinsa muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana sakayya yan uwa musulmai Allah subhanahu wataala ya saka alkhairi ga su malam Dr. Hassan Hong da sauran almajirai da sauran maluma duk muna addu'a Allah ya saka alkhairi subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi